Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. A yau insha Allah za mu nuna muku wani babban application wanda zaka iya mining na Satoshi na Bitcoin. Wanda wannan application babban application ne wanda zai baka dama kana mining na Satoshi a kowace rana. Wanda da zarar ka samu adadin da ake bukata zaka iya withdraw na kanka. Kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuskar wannan application. Yake application din na kyauta ne, za ka ganin talla kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan shi ne cikin wannan application. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun fara mining, muna da Satoshi 9868. Wanda dududu bamfi jiya ne ya fara mining din wannan application din, amma har zuwa yanzu ya ba mu Satoshi 9800. Kamar yadda kuke gani a nan ƙasa za ku ga wani guri na an sa scratch, nan kuma spin, wallet, profile. To amfanin wa'annan guraren shine, misali na farko scratch, idan ka danna shi kamar haka a nan gurin zai kawo ma wani kati wanda zaka kankare, zaka samu kyautar shi wannan Satoshi din. Shi kuma nan spin, shi ma in ka zo ka danna shi zai baka dama ka danna wannan abin, zai baka anan gashi nan kuna gani duk wanda Allah ya sa kana da rabo ya tsaya a kanka, to za a baka adadin wannan abin. Za ka yi danna wannan abin har sau uku kowace rana, shi ma wannan scratch din za ka yi shi har sau uku kowace rana. Sai wallet gashi nan, kamar yadda kuke gani ga mutane nan waɗanda suka yi withdraw na Satoshi ɗinsu. Ga wani nan ya yi withdraw na Satoshi 127. Sai ga wani ya yi withdraw na 100,000. Da yake minimum withdraw ɗinsu shine dai ka samu Satoshi 100,000. Kamar yadda kuke gani a nan gashi nan sun sa cewa minimum withdraw ɗinsu shine Satoshi 100,000. Nan kuma shine profile ɗin. Sannan kuma za ka iya zuwa a nan gurin da kuka gani, a nan gurin da aka sa ga mining history, my withdrawal history, market information. Za ka iya danna wannan market information ɗin ka ga adadin farashin Satoshi a kasuwa. Kamar yadda kuke gani gashi nan market cap na Satoshi nan gashi nan 116.02 billion dollars. Last value gashi nan 0.008. sai kuma total value gashi nan 47.8881. Sai kuma kamar yadda kuke gani sai ka zo ka, idan kana so ka ji ka ga farashin kasuwar Satoshi sai ka zo ka taba nan. Kamar inda ga kuke gani an sa mining history, my withdrawal history, sannan market information. Sai ka taba market information. Kamar yadda kuke gani ga kasuwar Satoshi na Bitcoin a nan gashi nan. Kamar yadda kuke gani a nan sama wannan kasuwar Bitcoin ce. Sai kuma a nan ƙasa shine Satoshi, yacce ake sayar da Satoshi, ko kuma kimanin darajar Satoshi zuwa Bitcoin. Kamar yadda kuke gani gashi nan Satoshi ɗaya shine 00 gashi nan dai. Sai kuma Satoshi 100 gashi nan shi ma 001. Sai kuma Satoshi miliyan ɗaya gashi nan 001. Satoshi 100,000 gashi nan 001. Satoshi ina muke
miliyan goma gashi nan 001 sai kuma Satoshi miliyan 100 gashi nan shine kimanin Bitcoin guda ɗaya kenan. Satoshi miliyan 100 yana matsayin Bitcoin guda ɗaya kenan. To wannan shine farashin kasuwar Satoshi kuma darajar Satoshi. Yanzu a kaddara ka kai mining na wannan Satoshi 100 din, wanda za a ga shine darajar sa ta kai 0.0001, ba karamin kudade bane ba sosai a Bitcoin. Yanzu haka wannan halin da muke ciki, saboda haka sai kowace ta nan ka kamar yadda kuke gani ana na farko. Idan dai kai farkon zuwa ne a wannan application din, bari mu nuna maka yadda za ka yi register. Yawa gashi muna login out na wannan account din namu, saboda mu nuna maku ta yadda za ku yi register na wannan application. Kamar yadda kuke gani nan shine, idan dai kai farkon shigowa ne baka yi register ba, a nan ƙasa za ka ga ga wani guri nan ansa ansa sign off kamar yadda kuke gani. To sai ka danna shi kamar haka, sai ne muka sa first name, username, sai ka ɗan karanta ƙa'idojin su gashi nan. Password ɗinka zai kasance, sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa referral code ɗinka a nan. Zan ajiye maka wannan referral code ɗin a description da wannan bidiyon. Sai ka zo ka zaɓi ƙasar da kake a nan, sai a nan ka zaɓi password ɗinka, ya confirm password. Shikenan kana gama wannan da ka danna, sai ka zo ka danna agree a nan, sai ka danna sign up. Shikenan kana danna ka riga ka yi register na wannan application. Kawai zai kai ka cikin fuskar wannan application kamar yadda muka bari a baya. Shikenan za ka fara mining kamar yadda muka bari. Za a ajiye muku link na wannan application a description na wannan bidiyon. Da mai buƙata zai iya zuwa ya yi downloading ya fara wannan mining ɗin. Saboda haka a nan nake cewa sai anjima.